Al'umma daban-daban ne sun halarci gangamin yekuwar neman zaɓe a garin Binji da kuma waɗansu ƙungiyoyi da dama. An kuma gudanar da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da wasanni kala-kala. A wajen taron mun zanta da wasu mutane daban-daban domin jin ta bakinsu, ga bayaninsu kamar haka. Taro ya yi daidai, buki ya armashi, kasuwa da kowa ya fito, matasa sun fito, mata sun fito, dattawa sun fito, malamai sun fito, limamai sun fito, kowane jinsi na jama'a, shugabannin jama'a da al'umma da jami'an gwamnati da kowa ya fito, ɗan jarida irin kudin fito. Farko dai muna son matasa mu san cewa sai mutum ya tsaya kai ne da ya sani. Gwamnatin ko su san kafa da abuwa yanzu suna nuna muhimmanci su a matsayin su na 'yan adam sun ta kansu da sauran al'umma kamar yadda Allah ya musu da ɗan adam. Kada a je himmatu da kalma mara kyau, kada a je wani da ita a zage shi, a yi hulɗa mai kyau, a yi siyasa ba da gaba ba, a nemi ra'ayin jama'a ta hikima da kuma ainihin hujja, ta hikima da yankan hujja, ba faɗa ba da sade-sade, wannan bai kawo komi in ba abubuwan da bai kamata ba. Wannan shi kira gare mu, kuma in ka duba matasan mu ba shawo da makamu mu yi doka ma a jiha tsofanci na jin cewa ba su yadda da harkar ya koyi ba, harkar trumpery na election kuma amfani da makamai wajen ranka da ɗaya gashi ana bukin ko neman zaɓe a garin wato Binji, me za ka ci game da wannan taron da ake yi? Alhamdulillah, babu abin da ce sai dai na gode ma Allah, ko ce na gode ma Allah karamcin da sarki mai martaba sarki shi ya mana da kuma farin ciki na inda duk na motsa na gani sai ga matasa ne yan uwa na suke ruwa suke tafiya akan jami'a. So ba ni da abin da ce sai dai na gode Allah ya saka Rahoton kenan, Bilyaminu Abdullahi, Hausa 7 daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.